cikin ikon Allah da yardarsa sanata Haliru Dauda Jika Dokajin Bauchi ya zagaya cikin garin Bauchi ƙwaryan jiha. Kamar yadda yake a al'adar siyasa idan aka fara yakin neman zaɓe kowane ɗan takara daga kowace jam'iyya yakan fita don kai ziyara wa al'ummarsa wato magoya bayansa. A jiya cikin hukuncin Allah da yardarsa dan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kwando da kayan marmari sanata Haliru Dauda Jika Dokajin Bauchi ya samu zarafi na ziyartar wasu unguwanni da ke nan cikin garin Bauchi. Fitowar dan takarar gwamnan daga gidansa ya biyo titin GRA ya bullo ta titin Ahmadu Bello zuwa Wunti Street bakin kura kofar Rankana ya da zango a makarantar Baba Sidi da ke ajiya Adamu Road inda anan ne ya karbi 'yan makaranta da masu koyon sana'o'i don dogaro da kansu wanda suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar NNPP. A yayin jawabin shugaban nasu mai suna Abdul Mai Hadisai ya bayyana wa Dokaji cewar sun sauya shekar nasu ne don gajiya da irin yaudara da ake musu kullum akan yaye ɗalibansu, inda yake cewa yau shekaru 3 kenan gwamnatin jihar Bauchi take yaudarar su akan batun yaye ɗalibansu, wanda duk lokacin da suka tuntubi wakilan gwamna akan batun sai a saka musu rana, idan kuma ranar ta zo sai su ji shiru kamar an shuka dusa, idan kuma suka nemi ganin wakilan gwamna ba sa samun ganin su. Hakan yasa suka yanke hukuncin sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP domin mara baya wa sanata Haliru Dauda Jika Dokajin Bauchi. Abdul Mai Hadisai ya kuma sha alwashin cewa insha Allahu sai sun kawo Dokajin kuri'un gundumar dawaki baki daya da izinin Allah. A nasa bangare dan takarar gwamnan sanata Haliru Dauda Jika Dokajin Bauchi ya ce ya marabce su ne tare da basu tabbacin cewa in Allah ya bashi nasara na cin zaben gwamnan jihar Bauchi to tabbas kukansu da na ɗalibansu ya zo ƙarshe, yana mai cewar gwamnati ne da za a gudanar da mulki babu yaudara sannan babu ƙarya, ya kuma basu tabbacin cewa gwamnatinsa za ta yi tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da mata da matasa. Daga ƙarshe kuwa Dokajin nan take ya basu gudumawar naira 500,000 tare da baiwa shugaban nasu kyautar mota don rage zirga-zirga da ci gaba da gudanar da ayyukan wannan makaranta nasu cikin sauki. Daga nan kuma sai dan takaran ya miƙe zuwa titin railway tare da ɗumbin magoya bayansa, inda nan ma ya buɗe wata sabuwar cibiya na koyar da mata sana'o'in hannu domin su zamo masu dogaro da kansu. Bayan fitowarsa daga cibiyar koyar da mata sana'o'in kai tsaye dan takarar gwamnan ya nufi sansanin filin ƙwallon kafa da ke titin railway don karɓar masu sauya sheka daga jam'iyyu daban-daban wanda akalla sun kai kimanin mutum 50,000, inda anan ya gabatar da jawabinsa yana mai kuma ƙaryata masu yi masa ƙazafi na cewar an turo shi ne ko kuma yana aiki ne wa ɗaya daga cikin abokan takaransa. Dokajin ya bayyana cewa shi ba ɗan aikan kowa bane, kuma shi ya shiga wannan takara ne bisa amsa kira da bin umarni game da amincewar talakawa da ɗumbin masoya da magoya bayansa suka nuna. Dokajin ya kuma ƙara bayyana cewar shi baya ganin ko guda ɗaya daga cikin abokan takaransa a matsayin wani abin da zai kawo masa cikas wajen nasara, duba da yadda al'ummar jihar Bauchi suke dandazo wajen nuna masa ƙauna tare da bashi goyon bayansu. Dokajin ya ƙara da cewar idan dai al'umma su suke zaɓe to yana da tabbacin kuri'un talakawan jihar Bauchi nasa ne, kuma nasara tasa ce da yardar Allah. Daga ƙarshe Dokajin ya kuma mika godiyarsa da farin cikinsa wa al'ummar jihar Bauchi baki ɗaya bisa irin wannan ƙauna da suke nuna masa. Allah ya tabbatar mana da nasara. Amin. Kana da masoya sanata kaya yi mugayya gaba da gaba.